wasu ana nema a ya mutsa rayuwar mutane to kuma abin da ke faruwa kenan to hususan batun Fulani da ake yanzu na kwanakin bayan wata magana da lokacin da cibiyar marwa lafa suka zo da malafa da mawaka na yi wata magana dangane da abin da na gani yake gudana a hanyoyin sadarwa din akwai wani sayar washi fulbe hande to kamar abin kirki ina bin wannan fulbe hande din to a fulbe hande shafi ne a Facebook to ina bin sai kawai sai naga ana zagin Fulani sai ai audio a dunga zuba ma Fulani wai Fulani ba su da asali Fulani dama sun zo nan suna da kyau ba su ma da riga su menene wai hau bahaushe ba su kaza ca bai kawo wannan magana kuma kai ka taɓa ganin shafin fulɓe ana zagin fulɓe ai ka ga ba su ce wannan wani irin abu ne aka ce can kuma sai aka fara zagin Hausawa to kuma za a ma Hausawa ko Maguzawa ne mu muka kawo muku addini to zan sai mutum sai to na fahimta wannan fulɓe hannun ɗin nan maƙiya masu ga ƙirƙiro shi yanzu zage-zage ne kawai na fitan arziki tsakanin wannan yana zagi da sunan shi ba Fulani ne yana zagin Hausa wannan yana zagi da sunan shi ba Bahaushe ne yana zagin Fulani to kun gama to kenan yanzu ana son a haddasa wani a kawana shi a haddasa wani faɗa mai yiwuwa fito da waɗansu ƴan ta'adda da sunan su Hausawa ne sannan ko kuma a fito da wasu ƴan ta'adda da sunan su kuma Fulani ne sai a yi ta gwamzawa wannan tsararren abu ne na kitsa rigingimu daban-daban wanda zai karata a kan al'umma ne to amma musamman al'umman Fulani saboda su akwai wani akwai su da wata manufa ta ganin an kawar da Fulani musamman makiyaya din nan ko kuma an gurgunta su amma wannan zai a cikin sun yi shi zai shafi kusan kowa da kowa ne ba wanda ba zai shafa al'umman gaba ɗaya zai shafa kuma dama abin da suke da bukata kenan kuma aka lura duk wa'annan abubuwan da ake ana yi ne ga al'umman arewacin ƙasar nan kuma a ina suke da kuma al'umman musulmi hasata to amma abin sai fi tsanani a kan su kansu su Fulani ɗin to yake cewa ainihin ai hattara na san tun da shi in aka yi maka tarko ka gane kuma tarko ne ka san kauce masa zakai ba za ka faɗa masa ba a misali ga tarko an sa amma in ka sa ƙafanka zai riƙe ka san kaucewa zakai ko dabbobin daji sukan gane tarko in sun gane suna kauce masa a ɓera ma yana gane tarko in ya gane yana kauce masa saboda haka in aka yi sun da amma Fulani tarko na farko an karkashe su an kwashe shanunsu sannan sai kuma aka zo aka ce masu ga mafita sai aka ba su bindiga ana koya masu yadda za su yi harbi sai kuma su kuma suka je suna ramuwan gayya a kan wasu mutane to kaga sun faɗa tarko haka akwai bukatar in ko da an zalunce ka kai kuma karka yi zalunci tun ba a magance zalunci da wani zalunci na daban kamar yadda ke cewa in wani ya maka laifi kamar yadda su suke ma Fulani jama'i hukuncin duk gaba ɗaya in an gaba Fulani kawai a far mashi a matsayin shi ba Fulani ne a ce saboda mene a ce saboda wasu Fulani wasu sun kawo hari saboda kai wani ba Fulani yana tafiya a kan hanya ba abin da ya dame bai san abin da ya faɗa bai san zoka ba shi a dara masa a yi ramuwan gayya a kansa to shi ma ba sai ya yi ramuwan gayya shi ma irin wannan ba shi ma ya ɗauki bindiga shi ma ya ce zai rama ba a zama ainihin bukatar makiya ya biya na cewa to yanzu yau ko kashe kanku za mu bukatar makiya ke ko kashe kanku kun mana yaƙi ba sai mun zo mun yaƙi ku ba mun ba ku bindigogi wannan mun ba shi bindiga kashe wannan mun ba shi bindiga kashe wannan to amma idan ya zama na wani ɗaya ya kauce na san kauce ma wannan yana da wahala tun da yake musamman a Kanada ne ana bin karigina kamar yadda mu aka yi mana da sunan an ce mufi'a ne aka bi mu aka ce ko kashewa ra'ayi amma an ga cewa mu ba mu mai da martani ba
ba iya ingiza mu ba a wancan karon da na fita bayan da na fita lokacin bayan waƙen Abacha da muke zuwa yamma da na fita na san dan BBC ya tambaye ni ce to zan ce duk abin da za su yi ba su iya har abada ba su iya har zuƙa mu su ga cewa mu ma mun shiga mai da kace kace ba to kuma su ga wannan da gare mu kuma mutun ya ki mu ya san ban mai da matani kuma ya san zamu iyayen mu na so sun so ma su kawona wasu da sunan mu ne su yi barna su ce mu ne amma ya gagara saboda sun su da kansu ma su kance ko an yi za a ce ƙarya ne sun sha kokarin su kama wasu mutane sai su ce su ƙara musu laifi ko an gansu ce sun gansu da bindigogi akwai wanda suka nemi su kama su nuna amma akwai wanda suka kama din ma su a nan Abuja suka sa su a hoto suka sa su riƙe rutan ya Hussein jan tuta ya Hussein suka kuma a baya ka sai suka kuma jera bindigogi a gaban sai suka ɗauki hoton suka ce gashi nan an kama su kuma suka kai kotu amma duk da haka kotu ta kuwa duk ƙaran ta kuma tsalle mutane saboda duk abin da ka faɗa dangane da ƴan waka ne muka kala musu cewa su sun yi wani laifi za a ce ƙarya ne saboda ba su yi ba su taɓa tunanin kuma su yi ba. To irin wannan ya kamata mata sai zama in kai baka mai da martinin ba Allah zai mai da maka in baka rama ba Allah zai rama maka don Allah ba zalimin kowa ba ne iyakan iyawan mu ya kamata mu kokari mu kauce ma a ce an ainihin Fulani su ma an jingina masu ko kidnapping ko harhare na bindiga in ma wani zai yi ya zama wani ne amma ba da sunan ba Fulani ba to na san wannan yana da wahala. Dauri yana da wahala amma dauriyar ne magani har Allah ya kawo mana.